manzan Allah addinin shi addinin masu sauƙi ne, ba kunci a cikin addinin annabi sallallahu alaihi wasallam. shi yasa ku tuna karatun da muka yi kafin wannan, a ce maka wai ka zo masallacin juma'a kana ɗosa na goshinka a ƙasa, rana ta ɗauki zafi akan kwalta, a ce daure akwai ƙarin lada. ƙarya ne, ƙarin azaba ce tun daga duniya suka ɗora maka matsayata. rabu da su wallahi, ka kama na manzan Allah, jawo hulaka ka take ta kai sujuda a kanta, jawo leɓen mayafinka ka sa, jawo gefen rigar ka, samu wata takarda, jawo buzu ko tabarma ka sa. ba tsanani a cikin addinin annabi. wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. addinin annabi smart ne, ba addinin miyagu ba ne. ko an fahimta jama'a? saboda haka a nan sai suka ɗauki waccan muguwar fatawa kuma sai suka sake gina wata muguwar fatawa a kai. tun farko cewar mutumin da ya hau dabbar shi ta aikin hajji ya yi laifi, ita kanta fatawar gurguwa ce. sai kuma suka ce to duk wanda ya yanta baiwa sannan ya aure ta, to kamar wadda ya hau dabbar shi ce ta aikin hajji. tambayar waye ya hana a hau dabba aikin hajji? babu. kun fahimci yadda suke mammalkwasa abubuwa? duk wannan ya faru ne saboda rashin ɗaukar shari'a daga cikin ƙur'ani da hadisi kai tsaye, saboda zindiƙanci mutane cewa suke